manta da kai, kai kana can cin duka kake, rahama kake neman a nema, ba abin da ya shafe ka, ba abin da ya shafe su da kai. Wannan sallar da za ka tsaya ka koya ita ce abokiyar zamanka. Ku kiyaye jama'a, ko cewa aka yin an rufe mamata akwai masu zuwa suna satar likafani ko suna yanke kan gawa, wallahi ba ɗanka da zai zauna wata 5 yana jira. Bayan wata ɗaya sai ce to ya muka iya, shikenan sai tafiya baka aje a kurbe kan naka. Ina son ku gane wannan, wallahi tallahi daga lokacin da ka rasu idan baka tsaya ka tsinana wa kanka ba wallahi ka kaɗi, za ka rena kanka. Saboda ɗa ne ya ci gadon dukiyar uwarshi, aka ce ya ba da 2000 malamai su yi mata addu'a, sai ya fara gaba da wanda ya mai wannan nasihar.